ba ka so kanwarka ta bi maza, ba ka so yarka ta bi maza. Idan mahaifiyarka za ta yi, za ka ji za ta tona muku asiri ne. Duk duniya inda ka je ka nemi wata da ɗayan waɗannan za ka yi wannan alfashin, ko dai uwar wani ko yar wani ko matar wani ko yar wani ko kanwar wani ko goggon wani ko innar wani. Abu na hudu, duk lokacin da za ka yi alfashar zina, ka tuna wata ni'ima ta Allah za ka sarrafa kafin ka yi alfashar. Wata ni'ima ta Allah za ka yi amfani da ita kuma ka saba ma wadda ya baka ni'imar. Wata ni'ima za ka yi amfani da ita wajen yin wannan laifin da Ubangiji bayi so. Kana zaune a kira ka a ce maka ga can yarka an kama ta a hotel tare da wani, ko ga yarka an same ta da wani a ɗakinsa. Ka tuna abin da za ka ji, abin da kake yin nan irin wannan abun kake ma waɗansu kai ma. Ko mutum bai tsoron Allah, in yana da mutunci da sanin ya kamata, ba zai yi